jira kawai nake alaji dan jiya nake gaya maka iyalai na kwana suka ba abinci. Ai ina gaya muku ina nan ina jiran Alhaji Adamu Alheri kamfani. Aha, mutumin nan ai jiya aka ce ya shigo gari muna nan shi ya fito zai ta office kenan. ai da muna kiran shi anan. Ai ba inda zamu je muna nan har sai ya fito. Dama ka san shi fa sai 11 Alhaji Adamu kamfani. Ai muna nan har sai ya fito ba inda zamu je Kwarai. Alhajin nan baya fito. Wancan ai sai dan majalisa. Sai dan majalisa. Ashe ka dawo Alhaji. Kai me yi ne? Mu mun san kai me yi ne. Kai mun san kai me yi ne. Ina mun san kai me yi ne. Ina Alhaji. Mu mun isa mu gaisa da kai. Allah ya tsare. Allah ya kiyaye mana kai me alkhairi ne. Allah ya biya ka. Kai mai alkhairi ne Alhaji. Mu mun sani cewa in mota kace zaka ba mu san kana yi. Mun san zaka ba mu da wani matsala mun san kana yi. Allah ya taimake wallahi Alhaji jiya iyali na basu kwana da abinci ba. Wallahi Alhaji mun san Alhaji kai mai wallahi iyali. Allah ya tsare mana kai Alhaji. Sai kai dan majalisa Alhaji. Ku ce da kamfanin drinks duk wani drinks da za a shigo da shi. Kabari Alhaji zai yi magana. Kabari Alhaji zai. Allah ya taimake ka. Alhaji mu me yayin magana take Alhaji mu ina rumu da wani takardu ina rumu da wani boko Alhaji kai mai alkhairi ne ya Allah ya Alhaji mun san ka ya Alhaji na Alhaji wannan gurbin nan kawai a kyale shi Alhaji a duba mana kai ka sani kai ka san matsalan gidan wallahi tallahi Allah ya ma dan majalisa to shikenan Allah ya taimake Alhaji Allah ya tsare ka ya Allah ya tsare mana Allah ya tsare ba ka dinga duba mana mutane. Ai bai ban ganyen shayi. Kai Alhajin Allah sai ka sha dan mama ba la jasa din ko Alhaji Adamu kamfani sai ka sha dan mama jalasa sai ya shi dan majalisa. Allah ya ma dan majalisa. Alhaji mun zuwa ba mu namu ne. Dan majalisa. Ko ba haka ba ma sadan ka fadawan ka sai ka sha wallahi tafiyar babba da mallaka yaro wallahi. Ai ba ku sani ba wato wannan tafiya ce dama wadda ta matasa. Kai sai ka sha yawa wallahi sai ka sha tafiya ce wadda dama dole sai dama an yi da ku sai ma an buga gangan siyasa. Lafiya ne kun gane ka sha wallahi babana. Ai shi yasa na ga muku cewa cikin bakar jakan nan akwai namu ba wai shi sako zai ba mu kawai ya ba mu namu ba wai yanzu bari a ba ku wani abu kafin a buga gangan siyasa. Yawwa ne dama za a yi da ku tsaya bara Alhaji kawo nan sai Kubara a lafiya samu kayan. Kubara a lafiya ne samu kayan. Lafiya ne. Allah ya ka. Kai kamar kuɗi yake ba su. ba ana rabawa ba. Ai wallahi sai na ji. Kuma ya kamata mu je ba ce zai ga Zugun ɗaya da rabi ya bada. Zugun ɗaya da rabi ya bada.